Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana da shirin samar da aƙalla megawatt 8,000 na wutar lantarki kafin ƙarshen wa'adin mulkin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2027. Wannan sanarwa ta fito ne daga bakin Ministan Wutar Lantarki na ƙasa Adebayo Adelabu yayin taron manema labarai karo na 6 da aka gudanar a Abuja a yau Alhamis. Ministan ya bayyana cewa tun bayan da gwamnatin Tinubu ta hau mulki fannin samar da wutar lantarki ya samu ci gaba da kashi 40 cikin 100. Ya ce gwamnatin na da niyyar ƙara haɓaka wannan ci gaba domin ganin cewa 'yan Najeriya sun samu sauƙin rayuwa ta hanyar samun isasshiyar wutar lantarki a gida da kuma wajajen kasuwanci. A cewar Adelabu, tarihi ya nuna cewa Najeriya ta kwashe kusan shekaru 40 tana samun megawatt tsakanin 2000 zuwa 4000 kaɗai. Amma yanzu gwamnatin na aiki tuƙuru don tabbatar da cewa an ninka wannan adadi har zuwa megawatt 8,000 kafin wa'adin mulkin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙare.